Kanin mu na gajiya. Assalamu alaikum. Na gajiya. Ya aiki. Lafiya lau. Na ce likita bai karaso ba ne? A bai karaso ba. Bai zo mu shi ma shi bike jira mu ma nan. Tana mata tana. Ciki ne ita ma wata biyu. Kullum sai ta amai. To ina ya Allah babu ya Allah. Sai na zuwa can sabon gari. Sai mata magani a gurin Muhammadu nan shagon ne akwai. To tambaya kai? To sai Muhammadu ina ruwanka ne? Na masa bayani ba? Dan wani ba. Dan uwan kin da yazo asibiti ai zama dan uwa. Wallahi. Shi ke da na baka labari. To in mun je gurin Malam Muhammadu wannan shagon mai akwai sai ibanu magani mun taba zuwa da makoli. Shi kuma wani yaro ibanu ma na magani na bata na gargajiya na gargajiya ke. Yau na kwaya ne. Sai wani ce kaga ka kiyaye bawa matarka kwayoyi tana hadiya ba tare da sanin likita ba. Gaskiya bai dace ba. Shine abin da ya sa muka zo na ba na mantawa a 1977 muna yara labari ka zo yi ko likita zaka jira a likita ne to sai kware na wannan an ce likita bai zo ba zanuburi an ce likita bai zo ba za ki je sai ki zauna kusa da matan can kika zauna kusa da matan can kuma a yanda na lura sun dauka ni da ke miji da mata ne to haka za mu tafi ki ni zaki ce uban da kaddara akwai mutsiya ce saboda mu je ki Allah za ku mu je wuce wuce can gurin su ga gurin yan uwanki nan mata shiga kewaye ki kewaye kama kanki Allah sarki yawa Allah sarki an dace da ganin wannan auren soyayya ne auren soyayya ne sai wallahi ai ina ji ana kuke ne ana muke zauna amma na zauna a Lagos to amma kun ga kwaban kasa kada uku ne akwai wacce ake kwabawa a sa mata bakuba akwai wacce akan kwaba ta kasar zuriya ba a dukka sannan ku dai yawa sorry fa na dan aje ku ko yanzu shiga to zan danna kararrawa to wanda ya fara zuwa sai shigo yawa kamar da kai kadirin mamuri don alamin wahayya kaga na san da ta kai daga ta kai baya dariya ina dariya amma ba sosai ba sannan da ta mandula shi sai ya gama cakiya ma tsaf likita ne ido ne take sannan sai ya cake tas sannan zai tuwa cakewa fa ta wiwi mandula sai ina mandula a zaka gangan na taba da ɗakin sa ta mutum nawa shi dai ta yake shanye ta ga ma gaskiya amma kaga ba Allah nan wai izo isa mu mata marasa lafiya kaga almari dan yarinya har da kuma yadda dariya bashari